Ga wani ingantaccen maganin sanyi wanda yana da sauƙin haɗawa. Maganin sanyi abin da ya shafi matsalar mara. Maganin sanyi abin da ya shafi matsalar da ta shafi ciki. Maganin sanyi abin da ya shafi matsalar gangar jikinka. Da izinin Allah in ka haɗa wannan magani za ka warke daga matsalolin da suka shafi sanyi da yardar Allah. Wannan ingantaccen magani ya haɗa da abubuwan da za mu faɗa yanzu. In Allah da kai yanda muka faɗa za ka warke, za ka samu waraka da izinin Allah. Ka yi uwa sharing ɗin bidiyon domin su ma al'umma su gani su amfana. Masu fama da matsalar sanyi ga waɗansu abubuwa da za ka nemo ka haɗa domin ka samu waraka da izinin Allah. Na farko ka nemo ganyen mangoro, na biyu ka nemo ganyen darbejiya, na uku ka nemo tafarnuwa, na hudu ka nemo citta jinja ko ka nemo kanumfari, ka nemo garin habbatu sauda. Ka haɗa waɗannan abubuwa guri ɗaya, ka nemi mazar ƙwaila ka saka kamar rabin murfi, ka dafa da su dahu, ka ringa tacewa kana sha ƙaramin kofi da safe, ƙaramin kofi da daddare. In Allah ya yarda in dai kai wannan haɗi za ka samu sauƙi, za ka samu waraka da izinin Allah. Don neman ƙarin bayani ko tambaya 08067989338.